ยามาอับรักมุดาสักีหัดว่าดูคู่อาดีดีวันนั้นลูกชีฟมาอาวันนั้นมังการีน้ำมูนั่นละบารียัดดาเอ็มบินต์กาสุขกายฮารีอาจิดันโซฮงกอมนันจาร์ซัมปาระยังวันนั้นหัดว่าอิตาชีตะปรกมุดาคัยเข้ามาสับสครายบ์ตารีคุมาดัดน้ำมันาลามาร์wasu ɗan bindiga sun kai hari gidan tsohon gwamnan jihar Zamfara wato Abdul Aziz Yari maharan sun kuma yi garkuwa da kanan matar Yari mai suna Awal Husaini wanda aka fi sani da sarki da kuma matar makwabcinsa sun kai hari ne akan babura da misalin karfe 11:30 na dare sannan suka yi ta harbi ba kakkaftawa don tsorata jama'a Sahara Report ta ruwaito cewa rahoton ya nuna cewa wannan shine karo na farko da aka kai hari a headquarter karamar hukumar ta 30 mafara karamar hukumar ta fuskanci hare-hare a baya kamar su garkuwa da dalibai sama da 300 a makarantar sakandaren mata ta gwamnati Sahara Report ta ruwaito cewa rahotanni ya nuna cewa wannan shine karo na farko da aka kai hari a headquarter karamar hukumar ta 30 mafara karamar hukumar ta fuskanci hare-hare a baya kamar su garkuwa da dalibai sama da 300 a makarantar sakandaren mata ta gwamnati a Jangebe amma duk a ƙauyukan suke faruwa wani abokin Husaini wanda ya nemi a sakaye sunansa ya ce suna ganin akwai hannun ƴan kwarmato a lamarin ya ce kwanan nan sarki ya dawo daga Dubai kuma a lokacin da ƴan bindigan suka zo sun ma tambaye shi ko ya kawo wani abu daga Dubai kuma ba su yi garkuwa da kowa ba daga shi sai matar makwabcinsa don haka suke tunanin akwai wasu da suka kitsa wannan lamari